wallahi maza kafin a riga ka hanzarta kapci wannan madani na subscribe sannan ka sambara dangwala ga wannan hatimi na kararrawa ta yadda duk wani lokaci da wannan tasha ta Nasiru Biyar Muhammad ta dora sabuwar dauka nan take zaka fara sani ba tare da bata lokaci ba to ayi kenan. To jama'a barkanmu da sake saduwa a darasin namu na yau za mu koya muku yadda ake cirewa hoto background a cire mai gaba daya ko kuma a canza mai background cikin sauƙaƙƙiyar hanya. Don haka sai ku bi wannan bidiyo namu a hankali daki-daki don ku ga yadda za mu canza background ɗin. Sannan kuma idan baka yi mana subscribe ba sai ka danna mana subscribe, sannan ka danna ƙararrawar sanarwa, sannan kuma wannan bidiyo kai sharing ɗinsa zuwa ga abokananka don na san ba za a rasa su ma waɗanda suke son su koya ba. Mun gode. Farkon abin da ake bukata shine zaka shiga Play Store kai downloading din wani application din da kuke gani mai suna PixArt. Ga waɗanda kuma ba su da Play Store, idan sai su duba a wurin comment mun ajiye link wanda za su yi downloading din application din. Bayan ka yi downloading dinsa sai ka bude shi. Bayan ka bude shi ga wata alama tun ta skip daga sama, sai ka danna wannan alamar. Kana dannawa zai kaka in ka duba da ƙasa ga wata alamar plus nan, to wannan alamar sai ka danna ta. Kana danna zai kaka shafi gashin daga sama an sa photos, sai ka danna wajen all photos din can. Idan ka danna zai kaka wajen hotunan ka gaba daya, to anan sai ka duba hotunan. Idan kuma baka gan shi ba sai ka danna sama inda ka rubuta recent din nan, zaka ga ya kama jerin foldojinka. To sai ka duba a folder da hoton yake sai ka saka. Idan kuma ka gaishe matan a can to shi kenan. Kamar mu yanzu gashi nan za mu tafi folder mu nemo inda hoton yake. Bayan ka samu hoton sai ka danna kan hoton. Kana danna za ka ga ya kama wannan shafin. To sai ka duba wajen jerin abubuwan nan daga nan ƙasa sai ka ja haka. Idan ka ja a hankali, kana ja a hankali zaka ga ya kaka wani waje mai hoton almakashi inda aka rubuta cut out. Gashi nan wajen an rubuta cut out, to sai ka danna wannan wajen. To ba kana dannawa zaka ga waɗannan abubuwan na ƙasa sun ɗauke. To anan shine zaka zana iya inda kake buƙatar hoton. Kamar mu yanzu idan kuka tsaya za ku ga yadda muka zana iya inda muke buƙatar hoton. Bayan kun gama zanawa sai ku duba daga sama ga wata alama arrow can, sai ku danna wannan alamar. Bayan kun danna zai dan yi sacin, yana gama kuma zai ƙara watso ku wani shafin. Kamar yadda kuke gani, kun gani jan nan ya riga ya rufe gaba ɗaya hoton. To a nan ne za ka tsaya ka dudduba ka gyara yadda kake buƙatar hoton. Idan kuka duba a hankali daga nan ƙasa za ku ga wasu rukunai guda uku. Na farko mai hoton kamar fensiri, na biyu kuma hoton kilina, sai na uku hoton ido. To shi wannan hoto na farko mai hoton fensir, wannan shine nan zaka zazzana inda bai karasa shika ba. Kamar kun gani, kamar daga can sun shi kun ga har yanzu akwai wajen da bai shika ba, to sai ka danna wannan wani. Shi kuma wannan mai alamar kilina din shine nan wajen da baka buƙatar ya fito, shine zaka yi amfani da shi ka goge shi. Shi kuma wancan alamar idanun za mu nuna muku amfanin sa nan gaba. Yanzu za mu fara ta kan alamar fensirin. Kamar da kuke gani, idan ka danna kansa so biyu za ga ya kama waɗannan alamar. To nan na farkon shine nan zaka cike shi zama 100, shi kuma na biyun sai ka saita shine size din yadda abun zai fito. To sai kai amfani da zoom in kana zoom in din hoton duk inda bai cika ba sai ka ciccike shi. Bayan ka gama ciccikewa sai ka danna wannan alama ta idanu, ita ce za ta ɗauke ma wannan background ɗin gaba ɗaya. Kamar yadda kuke gani mu ma ta ɗauke mana. Daga nan sai ka danna save ɗin can na sama. Bayan ka danna sai ka danna wannan alamar ta arrow ɗin nan daga sama, ita ma sai ka danna ta. Bayan ka danna gashi nan wajen da aka rubuta gallery, kana dannawa shikenan za ka rubuta save to gallery, shikenan ka yi saving. To wannan kenan ka cirewa wannan hoto background. Idan kuma kana buƙatar ka ƙara saka mai background
ka sa mai wani background din, sai ku kalli bidiyon mu nan gaba wanda za mu nuna muku yadda za ku saka background din. Yanzu mun nuna muku ne yadda za ku cire background in case ko da za ku iya kuna son ku saka wani hoto a bidiyo kuma shi bidiyon yana buƙatar a cire hoto background, to haka za ku. Mun gode. Idan kun ji daɗin wannan ɗauka, kada ku manta ku rattaba mana subscribe sannan ku danna ƙararrawa. Haka zalika ku baɗa mana like, ku suburbuɗo mana sharhi, sannan ku yaɗa wannan ɗauka. Ta yi kenan.